Kamar yadda a duk shekaru ake gudanar da bukukuwan Kirsimeti a duk faɗin duniya, wannan shekara ma ba bar al'ummar Najeriya a baya ba wajen kasancewa cikin kwalliya domin murnar bikin Kirsimeti. Sai dai kuma wannan Kirismasin ya zo da fama na rashin kuɗaɗe a hannun al'umma sakamakon cutar coronavirus, wanda har yanzu ba a fita cikin naƙasu da ya yi ma tattalin arzikin al'umma ba, inda masu sana'ar ɗinki suka bayyana yadda suke samun kasuwancin nasu a halin COVID-19. Gaskiya ba laifi, ana ɗan samun aiki ba laifi. Duk da dai an samu matsalolin yanayi saboda yanayin corona da su shigo, mutane wasu ba sa son shigo, amma ɗaiɗaikun su kan shigo kuma akan ba da aiki yadda ya kamata. Gaskiya alhamdulillah muna tunanin ma kamar bana ba za a yi aikin ba, kuma ga ayyukan suna samuwa ba laifi insha Allah. Sana'an nan tamu alhamdulillah, baba geza ya gode Allah, ya gode wa gwamnati. Allah ubangiji ya sa gwamnatin mu ta gama lafiya, ta zauna lafiya, Allah ya zauna mana da ƙasar nan lafiya. Sana'a dai yanzu mun gode wa Allah tunda muna cikin masu rai, saboda kamin yau ko kuma kamin yanzu war haka zaka ga cewa teloli suna cikin walwala, wanda cikakken barci ma ba za su samu ba. Zaka ga kuma ana cikin hada-hada, kaga mutum yana wannan, amma yanzu a haka gaskiya harkan nan sai a hankali, saboda da dama suna tunanin abin da za su ci ne ba a sutura ba. Wasu sun yi kira ga masu basu ayyuka da kodayaushe su ƙara yawan hannu domin tsadan kayayyakin aikin a yanzu, a cewar su haka ne kawai zai sa su masu aiki mai kyau. Zan yi kira ga masu kawo mana aiki shine akan farashin da suke kawo mana, yanzu an ƙara mana kayan, an ƙara wa aikin kuɗi, amma su kuma ba sa son biyan aikin yadda suke so, kuma su ce dole mu musu aikin da muke musu da. To ya kamata su ma su ɗan ƙara mana saboda yanayin kayan aikin da muke siya. A da kayayyakin aikin da muke saye jakan 600, amma yanzu wannan karan ya koma 1000. Wanda muke saye ma naira 100 na igiya, a wannan karan wasu sun koma da 150. Kaga sun kusan sun sa wajen 50% na wajen kayan aikin ya hau kenan. Well, ni kira da zan yi wa takwarori na ko kuma abokan aiki na shine, na farko su ji tsoron Allah, na biyu kuma su cika alkawali. Bayan haka ina kira da babban murya cewa idan mutum ya karbi aikin wani, ya yi kokari ya zama na cewa ya yi masa abin da ransa yake so, shi kuma ya samu kuɗi ya biya wa iyalansa bukatu. A bangare guda kuwa sun yaba da tsare-tsare da gwamnatin tarayya da manajoji gaba ɗaya suka sa a gaba domin rage talauci tsakanin al'umma, da suka yi kira ga gwamnatin da su ƙara ƙoƙari wajen tabbatar da cewa tallafin da tsare-tsare da suka sa ya isa hannun al'umma, musamman wanda suke da ƙananan ƙarfi, domin ganin cewa an samu nasarar fidda talauci a sakamakon wannan cuta ta COVID-19. Kaga kwana-kwanan nan an ba da tallafi na survival fund. Mutanenmu da dama sun zo an yi enumerating nasu, cikin kashi 100 da aka enumerating nasu bai fi kashi 5 ko 10 wanda suka samu wannan abun ba. Kuma kaga a gwamnatance za a ce mutane 100 ko kuma sama da 100 suka samu, ko ba gaskiya ba. Mu kuma matsayinmu na shugabanni da dama wanda suka yarda da shugabancinmu za su ɗauke mu yanzu tankar makareta ne, ko kuma mun yi amfani da su mun azurta kanmu. Saboda haka mu muna kira da babban murya cewa idan ya yi su da suke sama, to in sun ba da aiki su sa himma, su sa ido, ya ga cewa ya kai ga waɗanda ya kamata su amfana da shi. Bikin Kirsimeti na bana dai wasu na ganin ya zo da sauye-sauye da yawa, wanda gwamnati na ci gaba da ƙara samun wasu hanyoyi domin dakile yaduwar cutar coronavirus, inda gwamnatin ta yi kira da a rage zirga-zirga da yawan cunkoso a guraren taruka da ma wajajen ibada, inda ake ganin cewa hakan zai rage bikin Kirsimetin wannan shekaran armashi. Sai mu ce alhamdulillahi, kun ji yadda wasu tailolin suka ce sun yi zaton cewa ba za su samu ɗinki ba, to amma alhamdulillah ana samun abin da za a sa a bakin salati. Allah ubangiji ya shige mana gaba, Allah ya mana jagoranci, amin. Kafin shirin gani ya kurji ya ci gaba, za mu ɗauki wannan saƙon.
To jama'a, ga wata dama ta samu. Tashar gidan talabijin ta NTA Hausa ta tanada muku shirye-shirye masu ƙayatarwa na musamman domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantar da ku. Za ku iya tallata hajar ku ko wasu ayyukan da kuke gudanarwa. Har ila yau kuna iya tallata bukukuwan ku na aure, suna, ko naɗin sarauta. Don haka ku garzayo sashen tallace-tallace na tashar NTA Hausa da ke harabar babban ofishin NTA a Area 11 Garki Abuja. Ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 070 37592634 ko a wannan 080 65 96 6263. To barkanmu da dawowa. Har ila yau dai wannan shiri namu na wannan mako na gani ya kurji yana mana duba ne musamman akan yadda aka gudanar da bukukuwan Kirsimeti. Habiba ya kuma Madawaki ta zagaya kasuwa domin ta tambayo mana ko kuma ta yi mana duba akan yaya farashin kayan abinci yake. Malama Habiba, me zaki ce mana? Kayayyakin masarufi kayayyaki ne da ake sarrafawa ta hanyar dafawa, gasawa ko kuma sarrafa shi haka domin amfanin yau da kullum. Wannan kayayyaki farashinsu yakan hauhawa, a wani lokuta sukan yi idon bazaura a kasuwannin da ake sayar da irin waɗannan kayayyaki. Musamman ma a lokutan da ake ciki kamar wannan lokaci na shirye-shiryen bikin Kirsimeti. Wannan ita ce abin da muka yi duba a kai domin jin yadda kasuwannin kayayyakin masarufi ya kasance. Kasuwa gaskiya kaɗan-kaɗan muke ɗanyi. Kaɗan-kaɗan, wani lokacin kuma mu ɗanyi, amma mafi yawanci dai kaɗan-kaɗan tafi yawa. Sai dai a ce an gode wa Allah. Abubuwan ne gaba ɗaya sun yi tsada gaskiya. Kasuwa muna dai ta haƙuri saboda abubuwa suna ta faruwa, musamman irin wannan annobar da aka samu kai, so mutane ba wai ciniki muke kaman baya ba, don wanda inda aka fito ma ba mu gama warwarewa ba, kuma ga wani abin nan yana sake tasowa yanzu haka. Alhamdulillah, sai dai yanayi da muke ciki kawai, kamar yanayin tsada abubuwa da kuma yadda ƙasar tamu take, nan abu kaza nan ba lafiya, nan ba lafiya, waye da shirinsu haka dai kawai. Duk sanda aka ce wannan lokaci ya zagayo, za ka ga kasuwanni ya cika da masu saye da sayarwa domin yin mu'amala na kasuwanci. Ko yaya za ka iya kwatanta bambancin cinikayyan bana da na bara? Akwai bambanci, don da can abin da muke sayan an ga ba ta wuce 1,750. Tali a wannan ba ta wuce 2,350, amma yanzu 4,500. Bara an ɗan fi ciniki kamar bana, musamman ma saboda yanayin wannan ciwo da yake damun mutane. Kin ga a bana muna sai da kilo 1,700, bara kuma muna sai 1,500, sakamakon abubuwan da suka ƙaru shine muna sai da 1,700, 1,800 ne ma normal price. Sai irin ba kasuwa haka mutum bai same da yake zo ba, shine zai sai da 1,600, 1,700. Ba wai ce customers ba sa sai, suna sai ai, ka gane ko? Same thing in short, duka daya ne. Don hauran shi nan shi ya sa kuma farashin da ya hau. Kasancewar a wannan lokacin na gudanar da shirye-shiryen bikin Kirsimeti, abin ya sha bamban da na shekarun da suka gabata, domin kuwa masu sayan ababen masarufin sun koka dangane da yadda farashin kayayyakin ya hauhawa. Cinikayya gaskiya abin duk ya ɗaɗɗaure, kowa in ka gaya masa farashi sai ya ji ya yi tsada sai ya tafiyansa. Da muna sayar da kashi kamar babban kashi 5,000 haka, amma yanzu ya kai ana sayar da shi 7,000 guda biyar, shine kashi guda ɗaya, shine set ɗaya guda biyar. Kananu kuma muna sayar da shi 4,350, a sakamakon a baya muna sayar da shi 2,500. An samu bambanci ba kamar irin shekarar ta wuce ba, dan ko zaki ko irin sanda ana sayawa 200,000, yanzu ana iya sayar da shi 260 da 70 har 300 ma.
kamar gold haka akwai na 20,000 da is shekaran da ya wuce, amma yanzu wani na 20,000 da aka yi samun 25, 30, 27. Kaya sun tashi sosai. Ba haka muke saye ba da, amma yanzu ko da ke na kwana biyu da ban zo kasuwa ba, amma yau da na zo abin na ga sun yi tsada sosai. Za mu iya cewa abin dai ya zamo ruwan dare, babu wanda al'amarin bai taɓa ba, daga masu saye har masu sayarwar. Mutane da dama sun nuna rashin jin daɗinsu dangane da hakan, da fatan shekarun baɗi zai zo musu da sauƙi. To a kullum dai ɗan adam yana neman sauƙi daga wurin Ubangiji. Fatanmu a nan ita ce, Allah ya kawo mana sauƙi na abubuwan rayuwa, wato Allah ya kawo mana sauƙin yanda za mu tafiyar da abubuwanmu, yanda za mu shiga kasuwa mu sayi abu ba tare da mun ji gabanmu ya faɗi ba akan cewa yau farashi za hau ko kuma farashi zai sauka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.